Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka, wato Takama TV. Za ku ga kamar yau ban fito a bidiyo ba, to dala ina neman afuwarku sabida wasu dalilai da suka sha ƙarfina da kuma Allah dai bai nufa ba. Kamar yadda kuka ga na rubuta a title ɗin bidiyo ɗin nan, gyara wannan matsalar a Facebook. Mafi yawancin mutane ana zuwa ana tagging ɗinsu a Facebook, ana ɗora wasu abubuwan da basu kamata ba, sai kaga mutum yayi tagging ɗinka ba da yardarka ba, ya ɗora abun da bai kamata ba. Ko kuma mutum yayi tagging ɗinka kana ganin duk abin da yayi tagging ɗinka a timeline ɗinka suna cika maka guri. To yau darasinmu na yau zai nuna maka yadda idan yayi tagging ɗinka iya kai kaɗai za ka gani ba tare da friends ɗinka na Facebook kowa ya ga wannan abun ba. Domin mafi yawancin mutane gaskiya sukan je su yi posting ɗin abun da bai kamata ba a Facebook, ko kuma wani abu na ɗan tada hankali haka, ko kuma dai wani abun da bai kamata ba, sai kaga kuma yayi tagging ɗinka a ciki, wanda hakan yana jawowa abokanka na Facebook suna gani. Idan suka gani kuma za su ga hada kai a cikin wanda aka yi tagging, za su yi tsammanin cewa kana da kusanci da shi. To wannan abun yana da kyau mutum ya nutsu, ya ga cewa ya gyara domin ci gaban social mediansa. To bari dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Da farko abin da mutum zai fara yi a nan shine zai fara neman ina Facebook ɗinsa ma yake tukunna. Idan mutum ya dubo ina Facebook ɗinsa yake, kamar haka ya shiga, abin da zai fara yi, za ka zo ka wajen wannan dot guda uku, za ka taɓa su, za ka gangaro, za ka zo ka kan settings, za ka shiga. Idan ka shiga kan settings, za ka zo kan another settings kamar haka, nan kenan. Za ka sake taɓawa kamar yadda na yi. Za ka gangaro haka. Idan ka gangaro haka, za ka zo kan privacy. Okay, sorry, ba privacy setting ba. Za ka zo kan profile and tagging. Gashi nan kamar haka. In ka duba akan Facebook ɗinka za ka gan shi. Wannan kenan. A kansa za ka taɓa, za ka shiga. Idan ka shiga, za ka zo ka kan daidai nan gurin tagging ɗin. Gashi nan a nan gurin. Da akwai buƙatar duk nan ma ka bi ka gyara su kamar yadda na yi haka. Idan ka shiga who can post on your profile, waye zai post na kan profile ɗinka, to ka gani gaskiya ni only me na sa. Kamar haka kenan. Gashi nan. Misali. Sai kuma who can see what other post on your Facebook profile. Gashi nan dai da yawa. Haka. Wayannan biyun ana da buƙatar ka mai da su only kai kaɗai za ka iya ganin abin da yake faruwa da kuma amfani da kan profile ɗinka. Sannan mu dawo maganar tagging, asalin abin da ya kawo mu kenan. Idan ka shiga who can see posts you are tagging on your profile. In ka shiga, za ka ga baka options da yawa. Everyone, friends and friends of friends, friends except, sai kuma only me. To da akwai buƙatar gaskiya mutum ya dawo da shi only me ɗin nan. Bayan ka dawo da shi only me, za ka zo kawai za ka danna back. Idan ka danna back, za ka zo ka na ƙasan shi ma kamar haka. Da akwai buƙatar mutum a nan ma ya dawo da shi iya shi kaɗai zai iya amfani da abunsa. To ina tsammanin daga lokacin mutane sun daina tagging ɗinka barkete haka, su ɗora abin da bai kamata ba, kuma dai yaya iya kai kaɗai za ka na gani. Friends ɗinka ba za su gani ba. Dala ina roƙonku alfarma dala duk wanda ya fara shigowa wannan channel ɗin yau, muna buƙatar dala ya taimaka ya danna mana subscribe, kuma kar ka manta da danna mana alamar like, domin shi ne abin da yake ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shiryen. Na tabbata idan har kai bi wannan procedures ɗin da na nuna maka,
To lalle matsalar tagin kan akan Facebook ɗinka in sha Allahu sai dai ya zama labari. Na gode sosai.